Sebo da lalacewa mu siya da kai ka zo ka je ka dankala lodi saga mu tafi sai ka nuna wanda ya maka wannan suki saga mu yayi gashi nan ina ke kai gona kai yanzu sebo da lalacewa kaga wannan yaron kirki dai tujen kirki ka zo ka mi kanuwan sisiki ya dace kenan siki ni kuma correct zai miki karya ne an sai fa dai abinda kama don wani kai ma fa sai maka ba gaskiya ne abinda kai ya kyauta yanzu nayi kamata saya mana in an lalata dan wanka zaka ji dadi an sai fa kamata dini da kai ma wani kai ma sai yi maka gaskiya ne to yau bari ya ga maka kuma ni ne wallahi yayi shine zai maka sirri ne to ba abun da zai raba mu da kai sai hizba mallam dorawa zai ya kai ka gaban shi sai ka dan karama kanuwan musiki domin a maka dorin rai da rai ina zuwa okay me ka sai ne boye kai ya gani ban zama ti da kai shiru kai ka yanzu ka kalli wannan ka kalle shi yaron circi ina tunani wannan kwanan nan za a ba su limamin masallacin juma'a ka zo ka ce zaka misi kariya ka kalli da nuwansu wannan ba zai yi siki ba yayi ma dan kiremiya ne shine kai ka sika kaga ka je gida zai yi magana da kai ba ana sai panadol extra ba da fanta zai zo zai yi magana wallahi yayi shine ke kuma daga yau idan ya kara ganin ki da wannan yarinya Allah sai ya kase ki wannan kudi ne ya dan taimake ki idan ya kara ganin ki da